الأسماء الحسنى They are the names of Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله بن هاشم الهاشمي القرشي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الأسماء الله الحسنى. wannan maudu'i namu wanda ya kasance a yau za mu fara shi wanda yake da suna al-asma'ullahi al-husna, wato sunayen Allah ƙayatattu kyawawa waɗanda suke mafiya kyawu a wato duk duniya da ya kasance ana iya ambaton wani abin suna da abin ambato. Da farko me ake nufi da al-asma'ullahi al-husna? Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kansa cewar yana da sunaye kyawawa, sunayen da ya kasance wato ya haɗa su ya ambatar wa kansa da su, ya sanar da duniya su ta hanyar manzansa sallallahu alaihi wasallam. Cikin faɗinsa a cikin suratul a'raf aya ta 180 Allah yake cewa walillahi al-asma'ul husna, kuma Allah ta'ala yana da kyawawan sunaye, yana da tsaftatattun sunaye, fad'uhu biha, in kun tashi za ku yi addu'a ku yi ta da su, in kun tashi za ku yi roƙo ku yi ta da su. To a dunkule a takaice kuma lafazin al-asma'ullahi al-husna suna ne wanda yake shamil, wanda yake tattare dukkanin wani lafazi da zai iya gazgatuwa akan Allah ta fuskar suna ko sifa. A nan wato malamai sun tabbatar da abin da hadithin nan na Abi Huraira, hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa duniya cewar inna lillahi ta'ala 99 isma man ahsaha dakhala aljanna, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakika Allah yana da sunaye 99, ɗari babu ɗaya. Duk wanda ya kiyaye su, duk wanda wato ya inganta kulawa ta hanyar fahimtar su da aiki da su da kuma roƙon Allah da su da halatto da su a ayyukansa, a rayuwarsa, a yau da gobensa da su, da halal janna, wannan mutum albishirinsa ɗan aljanna ne, wato kai tsaye ya shiga aljanna. Malamai sun yi magana ƙarƙashin wannan sunaye, shin Allah kenan ba shi da wasu sunayen in ba waɗannan ba? Ma'ana kenan iyakacin sunayen Allah ga baki ɗaya 99 ne? Amsa shine Imamun Nawawi, Allah ya ƙara masa rahma, ya faɗa ƙarƙashin wannan hadithi a cikin littafin sharh al-minhaj, littafinsa kenan sharhu sahih al-muslim, yake cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗaya malamai sun yi ittifaqi, sun haɗu akan cewar ba wannan hadithin yana nufin su kenan ba sunayen Allah, ba wannan hadithin yana nufin in ba waɗannan ba Allah ba shi da wasu sunayen ba, a'a ana nufin ta fuskar kiyaye su, ɗaukan su, riko da su, san su, bayyana su, ƙara aiki da su cikin ayyukanka, idan kai amfani da su zai tabbatar da cewar wani ɗan aljanna ne, wannan kenan, amma ba yana nufin iyakacin sunayen Allah kenan ba. Wannan maganar ta tabbata ƙarƙashin abin da al-Imam Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim yake ƙara wa wannan magana, ko ake ƙara ƙarfafa wannan lafazi na Imamun Nawawi da wannan magana shine faɗinsa cewar malamai sun yi bayani ƙarƙashin cewar Allah yana da sunaye 99 ba wai iyakacin su kenan ba, sai ya daɗa da cewar domin an samu hadithi daban Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa yake cewa as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, ina roƙonka ya Allah da duk sunan da ka raɗawa kanka si, sammaita bihi nafsaka kenan, aw 'allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wani abin halitta cikin halittarka, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak, ko kuma ya kasance kai kadai ka bawa kanka sanin wannan suna. Wannan sai suke cewa kenan ashe sunayen Allah ba guda ɗaya bane ba guda biyu bane, ba uku ba goma ba 99 bane ba. Lalle akwai wasu sunayen da ya kasance na Allah ne, kuma su ma suna nan a matsayin su na sunayen Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da wannan sunaye nasa, sannan malamai sun ƙara tabbatar da cewar me dalilin da yasa Allah ya yawaita wa kansa sunaye, menene fa'ida,
menene ta'il, menene hikima da take karkashin Allah ya sanar da duniya sunansa ba guda ɗaya ba, suke cewa daman larabawa sun gino akan wata ɗabi'a. Wannan ɗabi'a shine kathratul musamma ko kathratu asma'il musamma, yawaituwar sunayen abin ambato ta dullu ala sharafil musamma. Wannan tana nuni bisa wato ɗaukakar da kuma burinƙasar da kuma ƙasaituwar wannan abin ambatan. su yasa Allah subhanahu wata'ala a duk duniya babu wanda yake da suna kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake da yawan sunayensa, babu wanda ya kasance yana da yawan sufofi kamar yadda Allah subhanahu wata'ala zaka wato tabbatar da hakan yana da shi. Zaka samu misalai da yawa a cikin alkur'ani, wani gurin ka ji an ce sami'un alim, wani gurin ka ji an ce sami'un basir, wani gurin ka ji an ce alimun hakim, wani gurin ka ji an ce ghafurur rahim da sauransu. Yayan uwa, abin da nake so in ce a takaice shine karkashin asma'ullahil husna, sunayen Allah waɗanda suke masu kyawu masu ado. Lafazin al-asma idan muka koma wa kuma menene sinadarin kalmomin guda biyu, al-asma jam'i ne na kalmar al-ism. In aka ce ism, name kenan, suna kenan. Idan aka ce jam'in sunaye kamar ka ce suna, sunaye, to al-asma jam'i ne na wannan lafazi, wato al-asma sunaye. To me ake nufi da al-husna? Lafazin al-husna yana nufin kyawawa, ba yana nufin wato mafiya kyawu ba, domin babu wanda sunansa yake da kyawu in bai rabu da sunan Allah ba, babu wanda sunansa yake da kyawu in bai rabu da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna za a iya raba shi dangane da sunan Allah ba. Shi yasa galiban Allah yake tabbatarwa a wani littafi, wato Allah yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yace wato ahabbul asma'i ila Allah, mafiya soyuwar mafiya adan suna a gurin Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Shine sunan da aka fara shi da Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Ahad, Abdul, duka sunan da ya kasance an raba shi da Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sunan yana tabbatar da cewar suna ne wanda yake Allah yana alfahari da shi, kuma Allah yana kaunar irin wannan suna. Abu na farko kenan. Abu na biyu, menene ƙarƙashin sunayen Allah za mu fa'idantu da shi ko za mu kubuta, za mu samu alkhairi ƙarƙashinsa. Malam al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara masa rahma, yake cewa wato la sa'adata wa la salaha linnas, babu wato ainihin samun ni'ima, babu samun kubuta, babu samun zama ƙalau, zaman lafiya cikin mutane ba za su taba zamtowa cikin lafiya, zaman lafiya da kuma aminci ba matukar ba su san sunayen Allah ba, matukar ba su fa'idantu da aiki da sunayen Allah ba, matukar ba su kula. Irin wancan hadisi kenan na farko da muka ji, hadithu Abi Huraira, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Matukar mutane suka rabu da wannan, ba su fahimce shi ba, ba su koye shi ba, ba su ilmantu da shi ba, to gabaki ɗaya za su kasance rayuwarsu dabba ta fi ta kyawu, rayuwar dabba ta fi ta ado, ta fi ta tsafta, ta fi ta nutsuwa, ta fi ta tsaruwa da ƙeruwa. Domin duk duniya ta yi shaida kan cewar babu makarantar da ka ware ko aka ware ta dabba a cikin aji, malamin dabba, a ce rago ya zama malami ga raguna, ko wato a samu wata dabba ta zama wani asibiti ne wanda likitocin ciki gabaki ɗaya dabbobi ne, kamar yadda ake gani a cartoons, wato wasannin aljanu na yara da ake haɗawa. To idan har ya zama to dabba ba ta da iya lissafi sai an lissafa mata, kai mutum kenan, to yana nufin wannan da bai san sunayen Allah, bai san amfanin su, bai san fa'idar su ba, to ku shaka babu rayuwarsa ta kasance ta dabba ta fi ta kyawu. Ulaika kal an'am bal hum adall. Sabida haka a takaice a wannan daidai gaba nake so in ja hankali, kamar yadda wato wannan malami ya ja hankali. Al-Imamul Asfahani yake cewa duk sunayen da suke a duniya, duk ilimin da kuma ya kasance a duniya bai kai ilimin sanin sunan Allah ba. Gabaki ɗaya malamai sun ce farkon ilimin da Allah ya umarni ya yi zartar da shi, ya ce a neme shi, shine wato ilimin sanin sunan Allah. Fa'alam a cikin suratu Muhammad yace fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Anan sai suke cewa kenan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala babu best education knowledge da dan adam zai je ya nema wanda zai takama da shi, kamar yadda muke gani a yau. Mutum zai ce ya karanci computer, mutum zai ce ya karanci medicine, yana jin kuma ya karanci wani abu da yake ganin zai samu wata daraja ko matsayi a gun duniya da lahira, kuma
insha Allah kamar ya san sunayen Allah da ma'anoninsu. To ina fata insha Allah ta'ala yar wannan tunatarwa kuma wannan jawabi nawa zai kasance ya nuna haske kamar yace Allah ta'ala yake so, wato haske ya bayyanu ga mutane. Sai mu haɗuwa ta gaba insha Allah ta'ala domin zakuɗa da kuma ɗiban kaso mafi tsoka daga cikin sunayen Allah ta'ala da bayanin su gwargwadon yace Allah ya hore. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.